menene hukuncin mutumin da ya saka aikin yi ka masa aiki ka kammala kuma yake biyar ka kuma yana da halin da zai biya yake biya ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka sa dan kwadago ya maka kwadago ya maka aiki to ka biya shi tun kafin zufan shi ya bushe wato tun kafin kwadayin kudin ya fita a ransa so zalunci ne kuma Allah madaukakin sarki zai biya mutum kadarsa koda bai baka anan duniya ba dole zai baka a ranar da layan fa umalun wala balin illa man atallahu bi kalbin salim kuma zai gwammace da ma ya baka da kari tun a duniya domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake man kana indahu mazlimatun li akhihi duk mutumin da ya zamana yana da abin da ya taba yi na zalunci ga wani to yayi mazai warware shi tun a nan duniya gabanin ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba innamal hasanatu wasayyi'at sai dai a kwashi ayyukan alkhairi ka biya shi ko a kwaso zunubin shi a dora ba Allah ya tsare mu